Gidan rahoto. Jita-jita a masana'antar Kannywood da ma wajenta ta barke akan cewa wai Abubakar Bashir mai shadda zai auri wannan jaruma ta Kannywood mai suna Aisha Aliyu Tsamiya. Kun ji fa. Domin ƙarin bayani da sanin meye gaskiyar wannan lamari, ku biyo mu a cikin wannan channel mai suna Gidan Rahoto, domin nan ne kaɗai za ka samu rahoton gaskiya da abu ya faru. Muna godiya masoya, kada dai ku manta liking, comment, share, community da dai sauransu. Sannan uwa uba abun samar da labarai da an ɗora shine subscribing. To ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu tsunduma cikin wannan rahoton ka'in da na'in. Kar dai ku manta Gidan Rahoto. Hakika wannan magana ta aure da ake tsakanin Abubakar Bashir mai shadda da jaruma Aliyu Tsamiya, wannan fa magana ba gaskiya ba ce, domin kuwa an samu kilashin, ko in ce an samu kamanceceniya kusan ta sunan Bashir mai shadda, wanda saurayinta wanda ya kasance a matsayin mijinta a yanzu, domin an riga da an yi ɗaurin aure, sunan shi ya zo ɗaya ne da na Malam Abubakar Bashir mai shadda. Kun ji fa na sa mai malam, Allah sarki. To sai mutane suka dinga ɗauko hotuna da aka ringa yi na ayyuka na baya wanda ya fito a matsayin saurayi ko kuma mijinta, aka dinga postin akan cewa ai shi ne zai aure ta. Mun ji kuma daga bakinsa ya fito ya bayyana a duniya cewa shi fa ba shi zai aure Aisha Aliyu Tsamiya ba, domin shi bai ma san wanda zai aure ta ba. Ya dai ji bayanai akan cewa sunansu ne ya zo ɗaya, shi ma sunan shi Abubakar, amma fa ba wai shi ba ne. Don haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel mai albarka. Za mu ƙara zuwa hutun rabin lokaci kafin mu dawo fi sallama da masu sauraro. Gidan Rahoto.